Tabbas, wanda aka cuta shi ake ba wa haƙuri. Ɗan uwa, idan an cuce ka, kai haƙuri. Na san hakan is not easy, amma kai haƙuri. Listen, a zamantakewa, zo na taimake ka ne tushe, amma wata rana tashin hankali muke shigewa. Irin tashin hankalin da ke jefa bil'adam cikin matiya indemuwa. Sometimes you be asking yourself, how did you get yourself involved in some certain situations? Have you forgotten what you shouldn't have done in the first place? Now, who is to be blamed? Duniyar zaman lafiya da sharuɗa, ai ikon Allah ya wuce abin takewa. Idan muka bi shi zaman lafiya, insha Allah zai yi sakowa. Sabanin hakan fa bala'i muke fadawa. Just like a siyasa, a kasuwanci ma wata rana wanda ke ƙololuwa shi ke faɗowa. Farin jini da soyayya wata rana kiyayya suke dawowa. Why? Tambayar kenan da zan yi wa kowa. Why is this happening a tsakaninmu, ko akwai wanda zai iya amsawa? The truth is, sometimes son zuciyar mu ke janyo mana, sometimes a rayuwa muke kashe kanmu. To ba mu tsoron Allah sai dai tsoron mutuwa. But I am stopping us from chasing abin duniya da ke kai mu ga halaka. Dan muna son komai cikin hanzari, ko me muke da mun ji tarin dukiya cikin sauki. Nan take zaka ga muna marmari, lasara ya riske mu sai mu ji tsaran gatari. Kai da bakin ciki wannan al'amari, sai daga arewa nake bararan ke from the east, west or south side. What is really wrong can never be right, and what is really right can never be wrong. Kenan idan za mu ci gaba da toshe kunnuwan ga gaskiya ga malamai ke karanto mana, wallahi mu daina expecting shigewa cikin bakin ciki zai yi gushewa. A faɗin gaskiya dole zan yi zazzakewa, kuma a lokacin da ake faɗa mana gaskiya sai mu ce hasada ake mana, kunnuwa mu fara toshewa da musiba ta riske mu sai mu koma ga Allah. Bayan duk farko shi muka bijirewa, everybody wants to be at the top. Abin da ba shi yiwuwa, you're not here to live forever. Why risking your life kan abin duniya da ba shi dorewa? Da asara ta riske mu kuma gagara hakurin asaran da ya bi kanmu, mu ta jefan juna da zagi ihu kai ka ce karnuka muka mai da kanmu. Don wata ran mai laifi ba shi sanin ya aikata laifi, until it's over nan yake gane ya aikata laifi. To dukkaninmu da yan adam ne masu aikata laifi. To idan abun haka ne ai hakuri da juna shi zai fi. Idan muna yafiya ga junanmu ina laifi. Wanda aka cuta shi ake bawa hakuri. Dan uwa, idan an cuce ka kai hakuri. Na san hakan is not easy, amma kai hakuri. Kai hakuri.